Ga jerin ƙasashe guda 10 a duniya waɗanda suke da professors da yawa. A lamba na 10 muna da ƙasar Canada, inda wannan ƙasar na Canada tana da professors da sun haura aƙalla 36,000 har da 500. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Faransa. Faransa ƙasa ne da akwai professors sosai ba kaɗan ba, inda suke da professors da suka kai aƙalla 40,000 har da 15. A lamba na 8 kuwa muna da ƙasar United Kingdom, inda wannan ƙasar ke da professors da yawa inda sun kai aƙalla 1,000 har 45,000. A lamba na 7 kuwa muna da ƙasar Brazil. Brazil ƙasa ne da akwai professors ita ma da yawa. Professors a wannan ƙasar sun kai aƙalla 1,000 har 48,500. Sai kuma a lamba na 6 muna da ƙasar Japan. Japan ta zo a lamba na 6, inda professors a wannan ƙasar sun kai aƙalla 1,000 har 58,000. A lamba na 5 kuwa muna da ƙasar Germany. Germany ƙasa ne da akwai professors da yawa inda sun kai aƙalla 1,000 har 65,000. Sai kuma a lamba na 4 muna da ƙasar Russia. Wannan ƙasar na Russia ita ma fa ƙasa ne da akwai professors da yawa inda sun kai aƙalla professors 1 har professors 100,000. A lamba na 3 kuwa muna da ƙasar India. India ta zo a lamba na 3 daga cikin jerin ƙasashe da suka fi yawan professors a duniya baki ɗaya, inda wannan ƙasar fake da professors da sun kai aƙalla 1,000 har 185. A lamba na 2 kuwa muna da ƙasar United States. Wannan ƙasar ita ma fa akwai professors sosai ba kaɗan ba, inda professors a wannan ƙasar sun kai aƙalla 100 har da 93. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 ƙasar da ta fi kowane ƙasashe yawan professors a duniya baki ɗaya ita ce ƙasar Sin, wato ƙasar China kenan, inda professors a wannan ƙasar sun kai aƙalla 100,000 har 400 da 'yan kai.